a kace ni ba na tsoron kowa. to shikenan ka je ka abin da kake so. Allah ne ni kuma ba na tsoron wani ƙato. Allah shine abin tsoro amma ba wani ƙatulan makatulan ba. ai inda haka kace hukuma ba Allah bace to da Allah kake jin tsoro ka kiyaye dokokinsa ai da na ji daɗi da ban samu kaina irin yadda na samu kaina ba. Mansur ka ji tsoron Allah kuma in ta dawo sai ne maganinta kuma Allah ya sa a samu wani dan marasa kunya wani dan mara jin je yo bi kwanta ka kiyaye Allah. Allah shine ni ma kuma a kiyaye ni. A kiyaye ni. Kar dai wani kato ya je yo bi kwanta. Kar wani kato ko katuwar katulan makatula ya je ya ci zai yo bi kwanta. Ina jan kunne. An ja mun kunne ni ma na ja. An mun kashe ji ni ma na yi.